Haka ne baba. A wannan gari akwai wani wanda ake ce mai dan Audu. To wannan dan Audun baba dai na gansu ne sun yi kisa. Kallon mun da ci kudu gabas ta masu sallah ce kallon mun da ci kudu. Wuce fa. Inna lillahi wa inna raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Soke sanya rayuwa. Ni ma na samu labarin ta. Domin kuwa kwanaki ina zaune gida akwai an kira ni da wata namba na daga. Amma ya suka sai min su yan garkuwa ne. Sun yi garkuwa da ita kuma sannan ba abin da zai yi fansarta. Lalle sai Kamal ya ji. Za'anan so. Kasan an kama Amina tana hannun yan kidnapping sun kira ni sun ce min fansarta shine a kai musu Kamal. Kuma ni gaskiya ina jin tsoron kar su kashe shi. Soke sanya rayuwa. To ke da yana ki a ciki. Amma dai komai rashin imani na duk yadda kuma ba na son shi ai dole in kai saya masa ko. Ka dai san yadda mutanen nan suke ko ba ka ba. Za su iya cewa ka zo din kuma ka je kai baka dawo ba ita yarinyar bata dawo ba in wani abu suka nema shi ma bai dawo ba. Yauwa dama ina so na yi magana da kai. Mahaifina ya bani umarnin cewa na fitar da mijin da zan aura. Yauwa. Salim na fitar da shi a matsayin mijin da zan aura. Me Salim ya fi ne da shi ki duba fa ki gani fa. Yanzu kenan duk ginin soyayyar da muka gina da ke duk irin matsaltsalin da na shiga akan soyayyar ki baki gani ba kenan. Lokaci guda ki ce zaki canza ni. Ba wai ban gani bane. Na san kana so kuma kai ma ka san na so ka a baya kenan. Amma dai na riga na yanke shawara. Salim ne mijin da zan aura. Yanzu haka idan ya zo same ni da kai anan, raina in yayi dubu sai ya ɓaci. To shikenan in Allah da in dai har baki aure ni ba, ba za ki taɓa yin aure ba. Saboda ina son ki ina ƙaunar ki. Saboda ke zan daina wannan harkar ta jagaliyancin nan. In daina harkar daba. Amma zan nuna miki hanya ki bana ki riƙe. Alhamdulillah an zo gurin daman wannan ranar nake jira na san wannan ranar za ta zo. Za'anan so.